Da fifin so sinadari soyayya ce tambari maza ki nazari kauna ta zama sinadari rawa da jago salawa da hausa da fifin so sinadari soyayya da ka duskan saman kanka haka kai ba ka labarin zu tun kwanakin da wuce na kama da soyayya ɗin Muhammadu Yusuf ba to yanzu jiya na ji labarin an ce Muhammadu Yusuf zai sauka zai bar ma bazu to dan haka nake so kan yi sauka ya bar ma bazu in ji amon aure da ɗaya shi a haka za ka taya shi ka aure ɗan Muhammadu Yusuf shugaban kasa ban gane ba wannan sai ne ina ka ba ka da hankali sama nake cizo sama na san ba ka da hankali kai ta okay kenan shi talaka bai aure ba da kai ma ku ci kai yanzu a haka za ka je ka tai ya shugaban kasa gaba ɗaya za ka ci ka aure a hakan kuma a nan wai za ka taya kai ka ɗauki kaya da kai zuwa can kasar Nijar an bice ma nan na dama akwai sa ido kuma na hikin kwanza to wallahi sai na aure ta sai mun zo nan kasa da kai ina ma kallon mai hankali sai an daure Michael.